Wani mutum ya zo wajen Ibrahim bin Aham, Allah ya yarda da shi ya ce, Abu Ishaq, ba zan iya kame kaina ba, don Allah ka bani wani abin da zai taimake ni da shi. Sai ya ce masa, idan ka yarda da sharuɗa biyar, in ji Ibrahim, kuma ka iya aiwatar da su a aikace, rashin biyayyarka ba zai haifar maka da matsala ba, kawai ka faɗa min su Abu Ishaq. Sai mutumin ya ce, na farko, idan za ku saɓa wa Allah, ba za ku ci abin da ya azurta ku ba, to ta ya zan samu abinci? Duk abin da ke cikin ƙasa ai daga gare shi yake, to shin ya dace a ci arzikinsa kuma a saɓa masa a lokaci guda? Ibrahim ya tambaye shi, a'a, bai kamata ba. Menene sharaɗi na biyu? Mutumin ya yi tambaya. Sai Ibrahim ya ce, idan kun so ku saɓa masa, to ku ƙaurace daga ƙasarsa. Hakan ma ya fi wuya ya Ibrahim. Cewar mutumin, shin ya dace a ci arzikinsa kuma a zauna a cikin ƙasarsa, sa'an nan kuma a saɓa masa? In ji Ibrahim. A'a, bai kamata ba, mutumin ya amsa. Menene sharaɗi na uku? Mutumin ya nemi ya sani. Ibrahim ya ce, idan kuna so ku saɓa masa, duk da kuna cin arzikinsa, kuna rayuwa a cikin ƙasarsa, to ku nemi wani wurin da ba zai gan ku ba, sai ku saɓa masa a can. Me kake nufi ne Ibrahim? Ai Allah ya san duk abin da yake faruwa ko da a ɓoye ne. Ibrahim ya ci gaba da cewa, to shin ya dace ku saɓa masa idan kun ci arzikinsa, kuka zauna a cikin ƙasarsa, kuma kuka san cewa yana ganin duk abin da kuke aikatawa? Lallai kan bai kamata ba. Sai mutumin ya amsa, ka faɗa min sharaɗi na huɗu ya Ibrahim. Ibrahim ya ce, idan mala'ikan mutuwa ya zo ya karɓi ranka, sai ka ce masa, ka yi mini jinkiri in tuba, in yi aiki na ƙwarai ga Allah. Amma ba zai saurare ni ba ai, in ji mutumin. Ibrahim ya ce, to idan ba za ka iya hana a ɗauki ranka ba, don ka ba wa kanka lokaci na tuba, kuma ka sani cewa idan ya zo ba za a samu jinkiri ba, ta yaya za ka yi fatan samun ceto? Mutumin ya ce, menene na biyar? Ibrahim ya ce, idan mala'ikun wuta suka zo muku domin su ɗauke ku zuwa wuta, kada ku tafi tare da su. Za su ɗauke ni ne ko ina so ko ba na so. Mutumin ya faɗa, to ta yaya za ku yi fatan samun ceto? Ya isa haka Ibrahim, ina neman gafarar Allah, kuma na koma gare shi. Mutumin ya yi tuba ta gaskiya, kuma tun daga wannan lokaci ya kasance mai ƙwazo a cikin ibadarsa, kuma ya nisanci ayyukan saɓawa Allah har zuwa ranar da ya rasu.